Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin darasinmu na yau. Darasinmu na yau shine zan nuna yanda ake buɗe Gmail address a cikin waya ta hanya mai sauƙi. Sai mutum ya shiga kan application ɗin shi, sai ku nemo Gmail a wayarka. Sai ku je cikin Gmail ku taɓa skip ɗin nan, sai ku taɓa done. Sai ku add Gmail address, sai ku taɓa Google ɗin nan. Gashi nan yana search. Sai ku taɓa create account, sai ku taɓa for myself. Sai ku taɓa ku sa sunan farko da na ƙarshe, bi ma'ana sunayen da za su fita a ciki, kamar sunan mutum da na mahaifin shi in haka yake so. In mutum yana da inkiya ma sai ya sa, misali ni bari in sa Alfaruk, sai in taɓa next. Gashi nan ya shigo da ni basic information, sai in taɓa wurin watan nan, gashi nan sai rana, sai shekara haihuwa, sai jinsi, gashi nan bari in taɓa male, sai ka taɓa next. Gashi nan ya ba mu choose na name biyu, in mutum ya so zai yi creating ɗin nashi. Bari mu gwada create mu gani. Sai mu taɓa next. Gashi nan bai yi ba, to bari in ɗau ɗaya daga cikin waɗanda suka ban choose, wanda mutum kar mutum ya ɗauki choose ɗin su ya manta, a ce Gmail address ya ce ya manta. Bari in ɗau na sama, na ga yafi. Sai in taɓa next. So gashi nan zan sa password. Mutum kar ku manta da sa strong password, saboda haka kar mutum ya zo ya sa password wanda wani zai iya zuwa ya datse account ɗin shi. Sannan kuma mutum ya haɗa suna da number in son samu ne. Sannan kuma ana sawa ne ya wuce guda 6 nan, guda 8 ake sawa. Gashi nan na gwada 6 bai ba. Mutum ya sa kuma wanda ba zai manta ba, strong password, saboda Gmail yana da matuƙar amfani, zan mutum zai iya aje sirrikan shi a ciki. Gashi nan ina ta gwaggwada wa'innan bisi ba, amma in mutum ya sa strong zai ga yayi. Ni bari da tsako. So gashi nan sai mutum ya buɗe shi kenan, sai mutum ya taɓa next. Gmail ɗinka ya buɗe. Gashi nan sai ka tafi can ƙasa agree. Yana searching, yana cikin information. So sai ku taɓa next. Yanzu already dama Gmail ya riga ya buɗu, an buɗe Gmail yanzu. Sai I agree. Gashi nan shi ma yana cikin information. Mutum ya bi ta step din nan, insha Allah bai da matsala na buɗe Gmail, sai ya taɓa accept. So yanzu Gmail ya yi, sai ka take me to Gmail. Shi kenan Gmail ɗin mutum ya buɗe. Mun gode da saurara mu da kuka yi. Alfaruk channel, insha Allah za mu rinka kawo muku shirye-shirye, za mu rinka nuna abubuwan da mutane ba su sani ba a cikin waya. Wannan channel insha Allah za ta ɗauki kawo shirye-shirye masu amfani. Ku dai kar ku manta ku taɓa mana alamar subscribe, ku share, ku like. Mun ɗora sabon bidiyo ku duba ku tura wa abokanku. Mun gode.